Jama'a, wannan yarinyar an zalunce ta, amma na ga tunda abin da ya samu wannan yarinyar har yanzu ban ga wani mutum wanda ya fito ya yi magana ba. Gaba ɗaya mutane yanzu hankalinsu ya karkata akan abin da ya faru da wannan. Dukkaninsu wa'innan 'yan mata guda biyu a zahiri duka an zalunce su. To amma ita wannan kowa ya san cewar ita aka yi ma babban zalunci. Domin dai na farko ita ba 'yar siyasa ce ba, sannan ba mai kuɗi ce ba, sannan ba ta faɗa da kowa. To amma abin da ya bani mamaki, kwatsam jiya sai na ga faifan bidiyon wannan baiwar Allah ya fita, inda ta ce tana cikin tafiya aka samu wani tsinannen ɗan ƙuna baƙin wake ya zurugo da gudu ya ture ta. Bayan ta faɗi ƙasa ya fara saranta, sannan kuma ya yi yunƙurin ya take ta a gurin ya mata yankan rago. To amma sai Allah ya ba da sa'a a gurin ta ci ƙarfinsa ta ƙwace. Wanda yanzu wannan azalimi da ya samu nasara akan wannan yarinyar, to da tuni yanzu ya kashe ta, da sai dai kawai mu wayi gari da sanarwar cewar wannan yarinyar Allah ya mata rasuwa. Abin da zai baka haushi shine wanda ya zo ya wannan aika-aikan, idan da za ka bincike ɗan musulmi ne, kuma shi ma yana kiran kansa musulmi, wanda kuma ko da wani lokaci abinda annabin Allah yake bukata shine ya zamanto musulmi mai adalci ne. Kuma kamar yadda malaman addini kullum suke fitowa suna bayani shine musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba a san ka cuce shi, ba a san ka ayince shi, ba a san ka bashi tsoro. To amma abin da zai baka haushi shine wai yanzu a cikin musulmi akwai wanda lalacewarsu ta kai haka kawai ba kai musu laifin komai ba su tare ka da makami su kama saranka su kashe ka. Kuma fa abin da zai baka haushi shine haka wannan abin ya sha faruwa a jihar Kano, ba su ɗaya ba ba su biyu ba. Domin kuna ganin yanzu ko cikin satinan da ya wuce an yi wani taron siyasa, aƙalla sai da aka kashe mutum 5 da irin haka, wa'inda mutanen nan su ma ba laifin komai suka yi ba. 'Yan daba suka je suka faɗa musu da sara da suka har sai da suka kashe su. Sannan kuma ya kamata a ce ko da wani lokaci idan irin wannan ya faru, duk wanda ya assasa wannan taron siyasan ya kamata a lalle a ce an kama shi, an hukunta shi, in dai har shi yake da alaka da irin wa'innan matasan da suke zuwa suke faɗa mutane suna saran su haka kawai babu gaira babu dalili. Kuma sannan duk a jihar Kano a cikin wannan tsakanin haka matasan nan kusan mutum 1000 'yan daba masu bangar siyasa suka tafi Farm Center suka je suka faɗa ma 'yan kasuwanmu da sara da suka. Haka aka kwashe wayoyi sama da na miliyan 100 a kasuwan Farm Center. Duk wanda kuma ya ce bai gudu a wannan gurin ba, 'yan daban nan sun sassare shi sannan suka kwashe dukiyar mutane suka tafi da shi. To a nan gurin muna kira ga rundunar 'yan sandan Kano, duk da mun san lallai suna ƙoƙari kuma dole a jinjina musu, amma su ƙara ƙoƙari kan ƙoƙari akan duk irin wa'innan azzalumai wa'inda kawai ba a ci ba, ba a sha musu ba, ba a yi musu laifin komai ba, su fito su faɗa kan dukiyar mutane su kwashe sannan su faɗa jama'a da sara. Lalle a dinga ɗaukar mummunan mataki a kansu, domin idan ba a yi haka ba ni na tabbatar sai an waye gari jihar Kano in dai kai bako ne ba za ka isa ka shiga cikinta ba. Tun da yanzu kowa yana ganin irin abubuwan da suke faruwa. Akwai mutanen baki wanda suke ba an jihar Kano ba, wani zai zo daga Maiduguri, wani zai iya zuwa daga Benue, wani zai iya zuwa daga Nasarawa, wani zai iya zuwa daga Bauchi, wani zai iya zuwa daga Gombe, zai zo jihar Kano domin ya zo ya sayayya. Abin da zai baka haushi a matsayinka na bako, idan ka zo za ga akwai 'yan keke nafe, akwai mota wadda za ka shiga ta ƙarasa da kai ƙofar Wambai ko kasuwar Kwari ko kuma dai wata kasuwa wadda take cikin birnin jihar Kano domin ka je kai sayayya. To wani lokaci idan aka samu kuskure zai ka iya faɗawa hannun ɓatagar irin wa'innan, domin suna nan suna yawo a mota ko a keke nafe, kuma wannan motar da suke yawo a kanta ko a keke nafe ba nasu ne ba, arowa suke yi, sai su zo a matsayin suna ɗaukar fasinja, kai a matsayin ka bako baka san irinsu ba. Da ka shiga mota irin nasu ko keke nafe, take masu saukin daga cikinsu su ne za su ce duk abin da ke jikinka ka cire ka basu, idan baka yi gaddama ba ka ɗauka ka basu sai su fitar da kai su ce ka fita.
su kuma azzaliman cikin su ma ba ma haka za su ce maka ba, kawai take yanke in dai ka shiga suka fahimci akwai waya a jikinka ko akwai wani kuɗi a jikinka ko kuma ka tare da wata dukiya, to take yanke za su buga maka wuƙa su turo ka ƙasa su kwashe wannan dukiya su tafiye su. Kuma irin wa'innan azzalumai suna da salo kala daban-daban. Wasunsu kuma za ka gansu in mota gare ka kana ganin ai kai kamar tunan motar ka ne ka tsira daga sharrin wa'innan mutanen, wallahi baka tsira daga sharrin su ba. Bari ku ji abin da suke yi. Na farko shine kana cikin motar ka sai su zo ta baya su bugi motar ka. Kaga in ka ji an bugi motar ka dole za ka yi fakin, kaga shin me ke faruwa? To idan ka zo kai fakin, to su ma sai su zo su faka kusa da kai. Idan sun fito za su fito ne a matsayin cewar ka yi haƙuri. Dama kuma inda za su yi maka wannan abin ba za su yi maka shi inda suke ganin akwai jama'a da dama a gurin ba, a'a za su yi maka abin ne inda suka san cewar ba mutane. To wannan fitowa da za ka yi su ma su fito, su suna ƙoƙarin su baka haƙuri, kai kuma kana ƙoƙarin kai faɗa. To in sun fahimci ba jama'a, to wasunsu suna da bindiga, wasu kuma suna da wuƙa ne, sai su matso kusa da kai kawai sai a caka ma wuƙa a cikinka, a nuna ma cewa in kai gaddama za a fasa cikinka. A ƙarshe sai su lallaɓa sai su saka cikin motarsu. Idan suka saka cikin motarsu, kai motar ka tana can gefe, to a lokacin za su tirsasa ma dole duk abin da kake da shi a bankinka sai ka yi transfer shi zuwa akawun ɗinsu, sannan duk abin da kake tare da shi a wannan lokaci kuma za su ƙwace. Bayan idan sun yi haka sun gama wannan ƙwacewar, daga nan kuma sai su tafi da kai a motarsu. In kwananka ya ƙare sai su je su kashe ka su jefar da gawanka. In kuma Allah ya yi kwananka na gaba, idan sun yi nisa sun tabbatar cewar sun bar inda mutane suke, daga nan sai su fito da kai su shika tafiyar ka. Duk irin wannan haka tana faruwa. Don haka anan muna kira ga duk wanda yake da mota, tun daga kan direban mota da wanda yake a'a mota ci tashi ta kan shi, to idan ya ga irin wannan ya faru gare shi kuma gurin babu jama'a, duk irin ɓannar da aka yi maka ka yi haƙuri, kada ka tsaya saboda faɗawa hannun irin waɗannan mayaudaran. Domin haka mun sha samun labari ba so ɗaya ba ba so biyu ba, yana ishe mu waɗannan azzalumai suna yin amfani da irin wannan dama suna cutar da mutane. Ita yanzu wannan yarinyan da nake muku magana a kanta, yanzu shi wanda ya mata wannan abin kamar yadda na gaya muku, za ku iya ɗauka cewar lallai musulmi ne, ɗan musulmi ne, amma kuma ya zo ya mata irin wannan aika-aika. Yau da asirin wannan bawan Allah zai tonu a nan duniya a kama shi ya shiga hannu, babban fa abin da zai fara magana shine yarinyar nan ta yi haƙuri. Ta ya za a yanzu ka zo ka cutar da ita a haka ka ce ta yi haƙuri? Sannan kuma ita kanta yarinyar kamar yadda ta bayyana a cikin faifan bidiyon nan shine ta ce wannan bawan Allah da ya zo zai zalunce ta ya rufe fuskanta, kai ya rufe fuskan shi domin mi kar ta gane shi, tunda kila ma wanda ya mata wannan abun dama ita ma ta san shi, shi ma ya santa. To amma kamar yadda nake yawan gaya muku, mutanenmu musamman 'yan arewa muna da baƙin ciki, muna da hasada. Wai yau idan Allah ya sa ka shahara ko da a kafafen sada zumunta ne, wai sai ka dinga yawo da jami'an tsaro, ko kuma duk inda zaka tafi sai ka sa face mask a fuskanka saboda kar wani ya ganka cutar da kai. Idan ɗan fim kake, shi ma in ka shahara dole sai ka yawo da jami'an tsaro. Idan ɗan siyasa kake, dole in ka shahara sai ka yawo da jami'an tsaro. In kuɗi Allah ya hore ma masu tarin yawa, shi ma fa sai ka yawo da jami'an tsaro. In ba haka ba, akwai tsinannun mutane irin wa'innan wanda baka da wani alaka da su ta kusa ko ta nesa, amma suna nan suna fakonka su kama ka su kashe ka. Abin da zai baka haushi, duk mai gurin ya kama wani ya kashe shi, shi fa in ya kashe shi din, shi fa zaman duniyan ba fa barin shi za a yi duniyan ba, shi ma dole wata rana zai mutu zai koma ga Allah. Yanzu inda nake muku bayanin nan, kun gaba shekaru 100 ba, shekaru 100 na baya da suka wuce ba a haife ni ba, yanzu shekaru 100 na gaba da za a yi lokacin na mutu na bar duniya. To mutumin da yake da gajeren kwana irin wannan, wanda mutuwa ko yau ko gobe za ka iya mutuwa ka je ka tarar da Allah, to kai idan ma mai hankali ne yanzu, ina ka samu damar da za ka ce har ma ka sa ido akan wani kana ƙudurin ka kashe shi? Ainihin ina ganin abin da ya fi kamata hankalinka ya karkata ga zuwa lahiranka, kullum ka dinga tashi kana yin aikin alkhairi domin in ka mutu ka samu rahamar Allah. Amma duk wanda ka ga ƙurin da yake ya je ya kama wani ya kashe shi, to lallai wawa ne, bai san abin da ya kamace shi ba, kuma yana son ya ɓata duniyansa ya ɓata lahiransa. Dan Allah dan annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu,
ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Burin ku ya cika, ba dai fuska na kuke so ku bata ba, to gashi kun bata min fuska na, kun lalata min fuska na. Da kai nake, kai da kamun haka ko kuma ka sa aka min haka, domin ɗayan biyu ne, ko kai da ka zo ka aikata kayi ne don son zuciyanka, don kawai kana jin cewa ka tsane ni, ko kuma aka biya ka aka saka. To da kai da aka sa ko kuma wanda ya saka ka, domin ni ban san su waye ku ba, ban san me na tare muku ba, me nake da shi, wace ce ni. Kullum ina karauniya abin da zan sa a bakin salati ne. Ni ba gida ba, ni ba mota ba, ni ba dukiya ba, ba ni da komai. Hasali kun ga wayan da nake rayuwa da shi har yanzu 11 ne gashi. Me nake da shi har da za a bibiyi rayuwata a aikata min wannan aikin. Abu guda ɗaya a cikin wannan abin da ya zama izina akan wannan abin shine wanda suka aikata abin nan. Yanzu ya kamata kusan cewa dan adam baya taba daukar ran mutum sai mahaliccinsa ya so, domin da dukkan yanayi raina kuka so ku dauka, sai Allah ya gwada muku cewa ba mai daukar ran dan adam sai shi da ya busa mana wannan ran. To ko a haka na kwanta na faɗi na mutum, na san cewa Allah ya gwada muku ayarsa, kuma zan yi alfahari da cewa burin ku bai cika ba, ku kashe ni ba ku kaso. Dan duk wanda ya ga abin da aikata min ya san kisa ne. To Allah sai ya gwada cewa ina da sauran numfashi a duniya, kuma har yanzu rayuwana yana kan mizanci guda biyu ne, rayuwa ko mutuwa. To ni ko iya haka na haɗu na mutu, na gode wa Allah, shi ya busa min rai kuma shi ya ɗauka a san da ya so. Don wani munfa da ka cimma a kaina na lalata min fiska da kai, burin ka ya cika, wala ban damu ba, domin kowane bawa da ƙaddararsa. Ni wannan ce kaddara. Ina ma kowa fatan alkhairi. Akan wannan bidiyon zan yi, akan wannan hoton yarinyar nan zan yi bayani. Ina mai ba mu iyayen yarinyar nan haƙuri, ubangiji Allah ya huce zuciyarsu. Ku yi haƙuri dan Allah, dan girman Allah, ku yi haƙuri. Ita ma wannan yarinya ina ciro saƙon haƙuri zuwa gare ta, ta yi haƙuri. Wannan kaddarar ta ce bayan da ta iya, ta yi haƙuri. Allah ya huce zuciyarta, Allah ubangiji sa mata ruwan sanyi a cikin zuciyarta. Sannan kuma ga masu fosta wannan bidiyon, ba abun posting bane. Kana gani kamar kana posting wani abin dan kai samu followers ko ka samu viewers, irin kai kana gani kamar abun alkhairi ne. Wato bloggers din Arewa suna ban mamaki, idan abin da ya kamata a ce su yi posting, irin abubuwan da ya kamata su yi posting na alkhairi ba shi suke postawa ba, sai abin da ya zama na shari. To ku sani kana da kanuwa ko ku kai zaka haifa, wannan abun ba abun posting bane. Wannan yaren madadin a fito a cigaba da ta jaji akan abin da ya faru da ita, sai mutum ya ce yana da bidiyo a following din shi a kaza yana da wannan bidiyon, ba abun burgewa bane. Allah ubangiji ya huci zuciyar yaren nan, iyayen yaren nan ubangiji Allah ya huci zuciyar ku, dan Allah dan Annabi ku cigaba da rashin yaren nan. Wannan kaddarar ta ce babu yadda ta iya, Allah ubangiji ya huci zuciyar ku. Sannan kuma ku mata, ni ba zan ce muku komai ba, ku je ku cigaba da yi. Kun fara ganin izina akan wannan yarinya, wallahi ba zan ce ma kowace yarinya kar ta yi ba, ki je ki di yarinyar nan duk wata yarinyar bata ta yi irin bata kula ba, kar ta sani. Wallahi kar ku ba a hankali, mata kar ku ba a hankali, ku ci gaba da yi, kawai rayuwa ce. Wallahi kar ku ba a hankali, ku ci gaba da yi. Ni ba zan ce ma kowace yarinya ta ba a hankali ba, wallahi tallahi ku yi kawai. Idan kuna gani kamar abu mai kyau ne irin wannan abu, ku je ku yi. Ganin bidiyon wannan yare, idan kuna da hankali irin kuna da tunani, zai ishe ku izina wallahi. Duk wata mace da bata je ta ba a hankali, ta raina Allah da ya halice ta, kar ki bi a hankali wallahi. Ki ji yadda kike so, rayuwar ki ce haka zaki ce, ba haka kuke cewa ba, to ku ji yadda za ku yi. Amma ni dai iyayen yarinya ina mai ba ku haƙuri, yarinya Allah ya huci zuciyar ki, ki yi haƙuri, wannan kaddara ki ce, babu yadda kika iya. Kai kuma wanda kai wannan abun, kai ma ba zan ce ma zaka, kai ba ce ma an ce ma zaka haɗu da Allah ba, kai ma ba zan ce ma komai ba. Rayuwarka ce, ka yi din ra'ayinka, sannan ka jira ka ga sakamako. Wallahi za ka ga sakamako. Ni ba zan ce ma wai za ka gani ko za ka haifa ba, saboda ni ba za mu ma addu'a cewa wai za ka haifa ba, saboda ba ma son ka haifa. Idan ka haifa amma yarka wannan abun, mu ma in mun gaira wannan ba za mu ji daɗi ba, saboda in ma abu zai faru ya faru da kai wannan abun, ba wanda za ka haifa ba, amma za ka ga sakamako. Na gode sosai. Mutum ya yi zina, ya ɗauki zinan, ya yada, ya faddaha ‘yar wasu, ya faddaha uwar wani, shi kuma ba a gan shi ba.
ba a ma ga fuskansa ba, kuma yana da aure, me ya fi cancanta da shi? Hukuncin kisa. Inda ya san idan ya je ya ɗauki hoton wata ko ya ɗauki bidiyon ƴar wani ko uwar wani ya je ya yaɗa da shi da ita in ta taɓa aure duk hukuncin kisa ne a kansu, zai fara? Wala ba zai fara ba. Kaga kofan wannan fitinan an toshe ta. An toshe ta. Amma mutane da yake jahilai ne, ba sa fahimtar shari'a me take toshewa. Ita shari'a barnan ne ba ta so a yi, ba wai sai an yi ne tukunna ba. A'a, barnan ne ba ta so a yi. Yanzu duniya ba cikawa ta yi da labarin wata ba akan cewa an ɗauki bidiyonta an yada, shi wanda ya yi bidiyon ba a gan shi ba. To kaga wannan inda ana shi kenan ka tabbatar da cewa an ga bidiyon yana yi da ita, kaga a lokacin an samu me? An samu hujja kwakwara ya tabbatar da cewa shi ne. To hukuncin kisa ne a kansa. Wallahi duk wani gaye, duk wani dan iska, duk wani dan batsala, duk wani mazinaci mai aure, wallahi tallahi idan ya ji labarin an kashe shi, ya tabbatar ya mutu, an jefe shi, aka zo aka yi bidiyonsa an jefe shi gashi nan ana ta kwada masa dutse har ya mutu, kaga raɗaɗin da wannan mazinaciya take ji zai ragu. Kaji ɗaya? Kazalika kuma zai zamo izina bawa wa 'yan baya. Duk wani mazinaci mai aure zai kama jikinsa. To amfanin shari'a kenan. To ita shari'a kullun tana toshe barna, ba ta so ya afku. To amma jahilai ba sa gane wannan. Wallahi ba abin da zai zaunar da mutane lafiya irin shari'ar musulunci. Wallahi malam, ba abin da zai zaunar da mutane lafiya. Wallahi shi wanda ya ɓata mata suna a matsayi ta mazinaciya, a matsayin shi na mazinaci, to shikenan shi ya ci amahu, ya tafi kenan a haka. Me za a masa? Wani hukunci za a mishi? Kasar nan ce, kasar nan ne Nigeria, this is Nigeria. Sai dai Allah ya kiyaye. To dukansu a shari'ar musulunci, da ita da shi, in ta taba aure bulala 80, in ta taba aure a jefe ta, in ya taba aure a jefe shi, dukansu hukuncin kisa ne a kansu. Idan bata taba aure ba mata bulala 100, daga nan shikenan ita hukuncinta ya tsaya, kuma daga nan bai halatta ku sake zarginta da wani abu. Shikenan an hukunta ta, sai ta je ta yi aurenta. Shi kuma an jefe dan iska, shikenan shi ma lamarinsa ya kare a wajen Allah ya wanke shi, shikenan. To kaga ba abin da ya kai wannan dadi. Da za a yi iyaka wa duk wani iya shege da kake kallo a cikin mutane, da za a masa iyaka. Wallahi duk wani mai aure idan ya san ya tafi hotel ya je ya kwanta da matar wani, ko ya je ya kwanta da yar wani, wallahi ya dawo ya san idan akwai hukuncin kisa a kansa, wallahi ba zai je ba. Ba zai je ba. Ba zai fara ba. Saboda yana dawowa, in aka zo aka kama shi da dalilai, ana zuwa za a je a jefe shi, shikenan. Yawa, da zinan matan aure ya mene? Ya ragu. Yanzu matan aure da yawa suna zina, suna ganin wannan auren rufin asiri ne a wajensu, saboda ba za ta yi ciki a waje ba. Ba wani abun kunya, an ta yi ciki ma za a ce namijin ne. Yawa. Shine. Wai na matan zumunta suna mene? Suna waka wai yaya gyada ya aifi doya. Yaya gyada ya aifi doya. Gyada ta ina zai aifi doya? Ta wani hanya? Shine hanyar biye-biye. Matan aure suna bin mene? Suna bin maza a waje. Mazan aure suna bin mene? Suna bin matan aure a waje. Yawwa. Sai kaga yaron yana kama da wani, yana wata anguwa ko a wani gari a can. Yawwa, uwa tana tafiya ta je ta yi batsala, sun hadu da uban yaron yana Sokoto, ko uban yaron yana Bauchi, ita kuma uwar tana ina? Tana Gombe ko tana Kano ko tana Kaduna, saboda akwai mahadarsu suna haduwa. Yawwa, bai kama da dangin kwata-kwata. Dangin ubansa suna ina? Suna Kaduna. Uban da ya haife shi. Saboda me? Saboda yawon karuwanci da matan aure suke a cikin gida. Saboda hotel da ake da su na matan aure da ake fita da su. Saboda tsinannun mata mazinata da aurensu. Jama'a, kun ji
abinda ya sami wannan jarumar TikTok mai suna Zim, kuma kun ji irin aika-aikan da wannan ɗan ta'adda ya yi mata. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya, sannan waɗanda suka yi wannan abu kuma Allah ya ƙara tona asirinsu. Don Allah don annabi, idan yau ne farkon zuwan kawai tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan kai lakin. Muna godiya sosai.